Assalamu alaikum. Soja barka da yau. Barka ka da Allah. Na ji ka yi magana cikin group ne kace a turo ma image na bugun da aka yi. Ina ke yin sabu ina ke na tura min. Wani bugu aka yi ne ni ai ban ma ji wani abu ba shi yasa nace bari in kira ka. Ai bugu can burku. Na? Burku wajen Samira. To. Nasaru an ke sun kawo jirgi wajen Cizore karkar sun ku buga can. Subhanallah. Kan yanzu ko ba san ba mutanen da sun ku mutu kanan. Ina ko wani dana yana tare da soja wannan ya ta yi sun kai tare ba mu san ba har mu ji dai labari mutum na sun kura su. Subhanallah. Cikin wace jiha ne? Jihar abun nan burku ne Samira Tera wala? Tera. Zon Tilaberi wala? Da cikin zon Tilaberi ne. Ayya, subhanallah. Ta sa ko an kaso wannan dabo na Baduwa. An ka daibe su sun gudu ne daga baya kuma an kama su. Ayya, an kama su ko? An kama su dukan da sun ka kaso duka an kama su. Sai an zama ku kama su. Tamadallah. Allah. Insha Allah da ina ci gaba da bincika in na samu ina tura ma ne. Yanzu dai ina kiran wasu da ashen tera. Ni ma da na samu na tura mu. To ba da mu insha Allah. Insha Allah a gaida kowa da kowa. Tamadallah na gode. To san jima. Assalamu alaikum. Alaikum. Wadin. Barka da wuni. Barka da rai. Alhamdulillah ya hakuri. Na gode wallahi. Ya wajen ku. Na wallahi. Jiya dai na samu na ta gida na gane su. Kun gane su ko? Na gane su suna lafiya. Na da bincika na ce ko shi za su tsaya to sai dai kwana biyu nan gaba. Na bincike su ko shi za su koma sun ce sai dai kwana biyu nan gaba ina ga. Kwana biyu sha Allah da zuwa. Inda kuke lafiya lau ba matsala ko? Lafiya da nan gaba. Kamar yanzu na ji wani yana magana cikin group cewa wajen tera an samu wata matsala ne. Haka ne. To. Allah wurin tera. Na waɗannan mutanen ne ko wata matsala ce ta daban? To wallahi wannan alama wannan. Subhanallah. Kuma ga alama an ce mutane sun mutu. Dai ba san da kuma mutum nawa ne. Sai muna ganin sai muna ga. To dama abubuwan ne ka san Nurdin sai a hankali ga su waɗannan mutanen ga Boko Haram ga kuma dama akwai yan ta'adda. Allah haka ne kuma ba masu da Faransa san Niger ba ke karan kanka an ce ko wajen mu san Niger haka nan. Kwarai da gaske. Allah san da zuwa. Dama Allah ya tsare ku. Allah Allah ya kiyaye. Allah